Assalamu alaikum creators. Kamar yadda na yi alkawari zan nuna muku yadda ake saka thumbnail akan YouTube video. A yau insha Allah abin da zan mai da hankali kenan. Idan yau ne farkon zuwan ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda zamu dinga sanar da kai da zarar muka ɗora sabon shiri. Abu na farko da zaka yi zaka zo cikin dashboard ɗinka na YouTube channel ɗinka kamar haka. Sai ka zo nan ka danna wannan alamar ta videos. Daga nan zai kawo maka jerin videos ɗinka kamar haka, sai ka danna kan bidiyon da kake so ka saka ma thumbnail. Daga nan zai kawo ka nan sai ka zaɓi nan inda aka rubuta upload file ɗin nan. Daga nan zai ɗanyi sacin kaɗan sai ya kawo maka jerin hotunan da kake so ka yi amfani da su. Sai ka danna wanda kake buƙata kamar haka. Daga nan sai ka zo daga nan sama ka danna done, zai kai ka inda za ka saita hoton. Gashi nan hotonka ya bayyana, yanzu ka gama saita thumbnail ɗinka. Abinda za ka yi shine kawai za ka danna wannan alamar ta save kamar haka. Yanzu shi kenan kun gama saita hotonku. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana alamar like. Idan yau ne farkon zuwanku a wannan YouTube channel ku danna mana alamar subscribe ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.